Zan ci kutumar uban kuku da kawallahi. Ni aka gaya mace ina kawalci. Iska nonsense idiot. Bari Umma Iroko Frank. Bari mu ji me zai ce. Assalamu alaikum. Hello? Wa alaikum assalam. Da Allah ina magana da Iroko ne? Iroko ne. Yawwara, to dama wata ƙawata ne ta ban numbanka ta ce wai kana kawalci, to shine sai na an sanin banka na ce dan Allah to ta haɗa ni da kai wallahi yanzu ya za a yi to kashi kuma ban da kuɗi kuma ina so ka dan haɗa ni da wanda ran samu kuɗi. Kika ce ina yin me? Kawalci. Kawalci. Ko ba Iroko bane? Iroko da yake magana mana. To, da Allah yanzu ya za a yi ka haɗa ni da wanda zan samu kuɗi ne. Ita kawan ta ke da ce maki ina kawalci. Ta ce min kana kawalci shine ita ma ka haɗa ta samu kuɗi to shine na ce dan Allah to yanzu ya za a yi nima ta ban numban ka shine na kira ka. To za dai ki iya biya ko dan biliyan 1 za ki biya ni sannan kai ki inda za ki samu kuɗin. Ban gane biliyan 1 ba. Ita aini bata ce min ana biya ba to shi yasa na ma maka magana amma dan Allah biliyan 1 kuma a bar maganan wasa dan Allah maganan gaske fa ake yanzu. A to ni wasa nake yi an gaya maki ina yin abu shi ne na gaya maki biliyan 1 ne ake biya na. Dan Allah ka ji. In kika biya 1 biliyan sai a kai ki. Da za ki je ki. Dan Allah ka daina maganan 1 biliyan dan Allah ni maganan gaskiya dan Allah yanzu ya za a yi ne. Shi ne na gaya maki yadda nake yi ko inda an gaya maki aka yi ni ina kawalci shi ne na gaya maki ga tsarin. In kuma ce yar iska ce kina so ki iskanci ne ba yake samu ko almajiri ku ba. Wani kuma wancan yake so yake biya biliyan 1 ko. A wani irin almajiri kuma to kai fa yanzu ya za a yi ga ka to. Zan ci kutumar ubanki ba. Da wa nake magana ne? Ban san iskanci. Dan Allah, haba Iroko ya za ka yi min haka dan Allah idan ba za ka haɗa da wani ba ai ga ka kai. Ce, wai wani ɗan iska ne ma ya baki nan ba ta wai. Wani ɗan iska ne ya tura maki nan ba ta. Ban san irin wannan iskanci. Zan ci kutumar uban kuku da kawallahi. Ni aka gaya maki ina kawalci. Iska nonsense idiot.